Yeah, man. Strictly business. I don't mix business with pleasure. Idi! Yalla bai. Wai kai idi ne ke damun kare da Allah. Ta kiran ka baka amsa. Wai sun raina ni kai. Raina ni kai. To ba matsala kai da rabon kai ta aikin ka gidan nan. Dalla ni sa abincin ka da sa ba. Dalla. Bari ma ni ka ma ka rinka shiga kana dauka abincin ka. Ka ƙara bari ka ba mu abincin ka. mutum ba a baki abinci sai gurin kare hudu za a ɗauki abinci a wani to mutum ne zai da abinci tun kana jin a haka a da ma yin shinkawa cin mutum juya wai ba gane murya ta ina zuwa ba da ya ake ciki ban san kawo lahi Allah sanin da zuwa lahi Allah mu da mu yi idi idi kamar idi ai wake nan wallahi dama kana nan wallahi tuntun nake so in je ziyara kawai na ban samu lokaci ba wallahi ai bi gani kai ka ko idi shi da muka ce tunda baka ba mu bari mu ya suka wuta ni wallahi suna lahi Allah ya wani da gaske wallahi suna nan wallahi idi kai wallahi ko idi ni labari alawari ne ku idi ka da ke bunni kai Allah kun ji kawai kuma na wannan ka ga yadda muke kamar da wallahi Allah kun ji kawai wayo ni da kashin da mare da nake ji wurin nan ka san gidan na masu hali ne ko mala yaran da aka muke dai ni to ai ni ba wa alamun na gani nake da mare kan nan gaba da nan mare ko dan Allah Allah Awa, ini ka ce boye ta kan ba boye ba ne ba. Haka ka aka yi. Wallahi ni ban ma san are to na san ma. Sani ya hanya. Aba hanya da an sha hanya. Mun sha hanya ai. Sani. Sani kenan. Aka bar sani. Bai kai. Haka kuke cin wannan. Ya su ba. Babu lafiya dau. Sani. Ne da zuwa sani. Yake ba ka labari ne ina jin kasa ne shekaran jiya ina wurin gogo mai zo take ban wani labari ina kakan mahadi wanda ya mutu ta ce shi sanda yana sanda suna yara ko su ba kansu da wannan idan aka kawo su abinci ka ga ganin suke in suka haka haka zai su haka idan suka haka da sun tabbatar da sun yi haka yi sun yi haka da sun yi haka za ka haka wani zuwa kwamfi da tuno su ba a doke na ba a doshi ko haka yin za ta ne daga wannan irin an taɓa bayar wannan labarin shi ba a dogo in dai kaga ya kaso ba a dogo sai dai kawai gasi wata tun da su nake aiki ta shi ke daga zuwa ya saba cin to dan buron ba zo an bai shi kaga kai na ji da hajjan da yake mawada wa zama a kura aiki ta kan abu duk uwa ku duk irin kawai na suka wuce na cikin wasu ne daidai da yan kura uwa shi